To, assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. In ba ku manta ba, yau mun sake dawowa akan yadda za ka gamsar da matarka ta hanyar wasa da sauransu. To, yauwa, mu mata muna son wasa fiye da mazajenmu. Ina nufin mata suna son a riƙa yin wasa da su kafin a sadu da su. Sabida mazan ma dai suna son wasa, amma gaskiya mata mafi yawa mata sun fi son wasa. Sabida mace sha'awanta kafin ta motso namiji ya fi motsowa da wuri akan na mace. To, mace tana son a rinƙa yin wasa da ita kafin a sadu. Irin waɗannan wasan da ba za a rasa ba wanda zai sa ta jiƙe, ta ji sha'awanta ya motsa. Kuma yadda za ka yi hakan ta yaya ne? Shi ne idan kana son ka sadu da matanka ko kuma ku yi wasanni wanda duk za ku gamsar da junanku. Da farko, ba wai sai iya matan ne za ta dinga yin ƙoƙari ta ga ta gamsar da kai ko kuma ta faranta maka ba. A'a, kai ma ya kamata ka dirje, ka dage, ka ɗaura ɗamara wurin faranta mata yanda za ta san tana da namiji. Yanda za ta ji kai kaɗai ka ishe ta. Ba abun da take nema face kai ɗin, kuma a koyaushe kai ɗin za ta dinga muradi da abubuwan da kake mata. Yadda za ka yi haka, misali mace abubuwan da in an taɓa jikinta yake mata daɗi yake sa ta ji ta fara sha'awa, irin sha'awa ta kama ta sosai. Nono yana ɗaya daga ciki. Akwai nono, sai kuma wuyanta, sai wurin kunnuwa, sai kuma wurin cibiyanta kafin ka kai can kasa gurin gindinta kenan. To, za ka ɗan fara daga shafe ta ne, ita ma dai tana ɗan mayar maka da martani. Amma abubuwan da za ka yi mata, za ka na shafe ta, kana nuna mata soyayya. Ba wai iya kawai idan an buƙaci a yi saduwa, a yi jima'i sai a je kawai ka zo wurin mata kawai ita kai ta buɗe maka kawai ka biya buƙatanka ka tashi ka tafi. Ba ka san ita ya ta ji, ta ji daɗin, ba ta ji daɗin ba. Kai dai kawai ka saukar da abin da yake damunka ka tafi. Ko kai ɗin ma zai zama ba za ka zama wani irin namiji mai son yin wasa da matanshi ba. Kawai in buƙatan ka ya tashi an buɗe maka ka je ka yi, ka sauke nauyinka sai ka kama hanya ka tafi. Babu soyayya, babu wani nuna kulawa, babu wasanni. Wannan ba zai yi daɗi ba. Ka gwada ka ji ɗan uwa, ka gwada yi wa matarka wasa, ita ma ta maka wasa kafin ku yi jima'i, ku sadu da junanku. Za ku ji ɗan karen daɗin da ba ku taɓa ji ba in dai ma ba kwa yi. In kuma kuna yi to ku ƙara. Ga wasu wanda zan ba ku labarai wanda za ku yi amfani da shi zai taimaka. Ka gwada ka ji daɗi, alaji daɗi. To, mace tana son irin in kun fara wasanni haka, ka dinga ɗan taɓa mata sumanta. Duk da su ma mazan akwai masu son a dinga shafa musu sumansu. Kana ɗan taɓa kanta, wuyanta, kana sumbatar wuyanta, kana sumbatar ta a baki, ka ɗan sa harshenka, ka zura harshenka a cikin bakinta, kana lugwigwitawa, ita ma ta kamo tana ɗan lugwigwitawa a hankali dai fa, cikin shauƙi da ƙauna da soyayya. Za ku riƙa yi. Kana ɗan zura harshenka a bakinta, ita ma tana kawo maka nata, kuna ɗan goggoga su, kuna kakkaɗa su, kuna shan bakin junanku irin. To, yana ƙara daɗi. Kana ɗan hannayenka yana kan nonuwanta ko kan cibiyanta ko kuma hannunka yana gangarawa zuwa wurin maranta, kana ɗan shafa ta. Ka fara sumbatar ta har wuya. Kana sumbatar wuyanta, kana lallashewa, kana ɗan cizon kunnuwanta, ka sauko har kan nonuwanta. To, an zo gurin. Daga nan za ka ji tana gaggantsarewa ita da kanta hakan nan. Alamun daɗi ya fara shiganta kenan. Kana saukowa, kana lasan wuyanta, hannunka yana kan nonuwanta, hannunka yana ɗan girgiza nonuwanta, kana ɗan jijjiga su. Sai ka kawo yatsunka kan bakin nononta. Kana ɗan matsawa a hankali, a hankali kana matsawa, kana ɗan kamo su, kana matse su. Sai ka sauko da bakinka. Bayan ka kama nonuwanta da hannayenka biyu sai ka haɗa su guri guda. Sai ka ɗan tsotsi bakin wannan, ka tsotsi bakin wannan. Irin ka dinga tsotsa a hankali, kana ɗan haka ka kakkaɗa harshenka a kai. A hankali ba wai da yadda zai mata zafi ba, yadda dai za ta ji daɗin shi. Kana kakkaɗa harshenka a kai, haka kana tsotsotsa. Kana girgiza su, ka kama da hannayenka ka girgiza, ka jijjiga, ka jijjiga, ka sa baki. Za ka ji ta fara sumbatu, tana sumbatu, tana sumbatu. Ba ta son ka daina. In ka ɗan ɗau mintuna ko ka je wani guri za ka ga ta dawo da kai gurin.
ta dawo da kanka gurin irin ka ci gaba ɗin nan. To, daga nan bayan ka fara kakkaɗa su kana kakkaɗawa da harshenka kana ɗan ciccizawa hannayenka kuma zai sauka ne kan yadda na ce kan cibiyanta ko kuma maranta ko kuma ya zarce can wurin gindinta kenan. Sai ka dinga ɗan shafowa a hankali ba wai ka zura hannunka ba. A'a kana shafowa a hankali na wurin belinta. Kana shafowa a hankali ɗan saman nan ba can wurin kasan ramin nan ba nan wurin gidan daɗin. Kana ɗan shafawa a hankali za ka ji ta fara jikewa ko ta jike. To abun kai ma sai ka ji hannuwanka sun yi yauƙi ruwa. Za ka ji hannunka sun yi ruwa sun yi yauƙi to ka gane ta ɗauko kenan. Sai ka dinga ɗan fara